Assalamu alaikum jama'a barkamu da wannan lokaci sannan mu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta AI Crypto Hoof. So I watch video namu zai bayanin yadda mutum zai yi participate a side quest farming Twitter airdrop. So link yana na kasar description. So sai mutum ya je ya yi clicking akai in ya danna zai kawo sa cikin browser. So in ya bude kamar haka sai ayi connecting din Twitter kamar haka. So yawa bayan ya bude sai mu danna authorize din nan. So yawa gashi nan mun yi connecting din. So bayan mun yi connecting din zai nuna maka nan inda zai ce ka sa referral code. So abinda za ku sa a nan shine Arewainprint. Idan kuka sa shi za su ba ku point guda 500. So sai mu shigar da shi. Yawa sai mu danna enter. So yawa gashi nan mun ya shigo da mu zuwa cikin dashboard din. Gashi nan mun riga da mun shigar da komai. So ga point din nan da suka ba mu shine guda 1000. So yanzu abu na gaba shine akwai daily spin da ake yi wanda kullum ne mutum zai shiga ya riga yi. Gashi nan daga ƙasa. So yanzu za mu danna sai mu je mu yi spin din na yau kenan. So sai mu danna nan spin din sai mu jira sa mu ga abin da zai ba mu. Shi wannan spin din kullum ne za a ke yin sa. So gashi nan ya ba mu point 50. Da can muna da 1000 yanzu point din ya koma 1150. So sai mu sake dawowa. So waɗannan duka quiz ne ga su nan daga farko zuwa ƙasa din nan. So kowane mutum zai shiga ya yi wannan quiz din. Kowane quiz idan ka danna ka je ka yi akwai adadin point din da za su baka, wani following ne, wani liking, wani comment ne duka. So yanzu bara mu gwada shiga wannan. So yawa sai mu proceed to next. Zai kai mu zuwa cikin Twitter. So idan ya bude bara mu jira ya bude. So yawa bayan ya bude za mu zo za mu retweet din wannan post din da suka ba mu, repost kenan. Bayan mun yi repost to ba mu danna comment domin mu je mu yi comment ko me ne za mu iya shigarwa. So amma mu tabbatar mun saka hashtag din su wanda shine za mu sa alamar dollar din nan sai mu sa R set din nan. So bayan mun gama wannan tax din gaba daya farming yanda ake yin sa shine zaka ke zuwa cikin Twitter account ɗinka kana yin posting ko wanne kala ne. So amma ka tabbatar kana sa wannan hashtag ɗin nasu.
ga dai waɗanda ba su fahimci yadda ake yin farming din ba, kai tsaye idan suka duba cikin videos umma a cikin wannan channel din za su gani, so sai su kalla su fahimci yadda ake farming din. So yawa, bayan mun yi commenting, so za mu dawo zuwa can cikin dashboard din namu. So da mu validating domin su ba mu wannan points din na shi wannan tax din da muka yi. Bara mu jira. So yawa, gashi nan sun ba mu point guda 1000. Yanzu point din mu shine guda 350. So haka za mu zo mu ta yin wannan tax din. Kowane mu tabbatar mun yi sa domin mu samu point. Haka za mu ta yin waɗannan quiz din duka har mu karar da su. So muka gama sai mu je Twitter mu rinka yin farming, muna posting muna samun engage. So ta haka ne za mu ke tara point. So baki ɗaya nan shine ƙarshen video. A danna mana subscribe domin samun sabbin videos ɗinmu.